Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani bayana wannan jirgin da zai jigilan alhazai na jihar Nasarawa na jirgi na biyar kenan, wanda a takaice shine jirgi na ƙarshe da zai jigilan alhazan jihar Nasarawa daga nan birnin tarayya Abuja ya zuwa Madina. Tun ranar wato 20 ga ranar Laraba 25 muka kasance a nan inda muka fara jigilan alhazai. Jirgi na ɗaya, jirgi na biyu, jirgi na uku, jirgi na hudu, wannan shine jirgi na ƙarshe kuma na biyar, wanda insha Allah da wannan jirgi aka kammala kwashe alhazan jihar Nasarawa baki ɗaya a Najeriya. Da wannan zan yi amfani da wannan dama domin isar da sako na mai girma sakataren hukumar jin daɗin alhazai Malam Idris Ahmad Al-Hakura na a baiwa kowa haƙuri saboda irin abubuwa da suke gudana a sansanin zaman alhazai da ke birnin tarayya Abuja. Hakan ya faru ne a sakamakon matsala da aka samu daga ɗaya ɓangaren jirgi, wadda hakan ya sanya sakatare da gwamnan jihar Nasarawa suka yi hikima wajen baiwa duk wani alhaji da yake sansanin alhazai Abuja na ba su dan wani abun tabawa saboda sun jigata. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Sunana Abdulrazzaq Muhammad, ku rika bibiyan mu ta kafan sadarwar zamani yadda za mu rika kawo muku dukkanin shirye-shirye na aikin hajjin jihar Nasarawa. Na bar ku lafiya.